banza gani na mu ko da wa mu shirya mu babza muna manta baya babu masu kwabar mu su ma manyan ra'ayin su samu ashe ne babu masu share gumin mu idan na tsaya sanni sanni na duba idan nai da gawa ba ta zammi ni riba shukar nan na yau a kwana tashi na girba mata samu tashi kunji mai zage dantse da mun hangi masu shi a gefe mu ratse da nema za mu samu rabin miyar rantse mu bar duba sai da wani zanzama wane mu zauna tare da kauya ra'ayi ne amma sai masu nazari suka gane idan mun yi kuskure mu nutsu mu gyara kiyayya aka yi wa duk yar bora ku zo mi tafiyar mu tare mu jera burina da na yi kuskure a kwafe ni kudana kasa na bani musu raini wayo ko iyawa ba su sanya a bani komai duniyar gana kira shi jarabta samu ko rashi mu tsarkake mara bauta kowane hali kake rabbi kawa godiya ba wani mai baka banda shi duniya in ka nema ya baka baya ma goriya sai dai kai yo shiri akwai ranar tambaya komai kai rabbi ya sani baya boyuwa ai zai fi ka aika kairi in kai kololuwa in ba tsufa da mutuwa ƙarshen rayuwa ga duniya ga mu mun bugan garman hawa ko kun maganar kafa da kairi ai karuwa ni shamsala la zambatin nawa ku dakata da saura yan adan kai bai saka ka zarce tsara manufar kana bin ka sanda kai kawara nai nazarin hanyowa uba tsira rabbi ne ya ce kar da mu farsisi